danna liking, sannan ku danna subscribe, ku danna alamar kararrawa. Da zarar mun dora sabon shiri zai bayyana a wayanku. Allah da sai ka haifu yan Ya za ka roƙa mun yan uku. To menene? Ka roƙa mun miliyan uku ma. Kai ba ka da hankali. Gaskiya ne. Arzikin da ya fi na kuɗi mara hankali. Kai din banza a jawo. Kai ba ka da hankali. Kai kake ci da su. A wannan mulkin na Ganduje za ka roƙa mutum haihuwa. An ce ka fito daga asibiti za a mai da kai yanzu ba saboda za a ƙara ma jini. Na'am. To ya za an ce kai ma kana buƙatar ƙarin jini ba. Akwai wani wanda za a ƙara jini a asibitin. Ana buƙatar taimakon jini ƙari taimako. Yawwa. Na gawa jini ana buƙatar za a ƙara. Ko kana ji ko? Eh. Ya ya kama da aka yi ta asibiti. Eh. Aka ce a ƙara miki jinin ya girgirwo. Eh. Ta ce kai na warke. A haba. Allah ku yi ma ba. Yawwa. Ta ce za a ƙara mata jinin ka shine ta ce ta warke. Allah yasa aka ƙara masa jini na. Eh. Na rantsi da Allah ya haɗu da lafa. Kai. Ba shi ba lafiya. Na rantsi da Allah yi da lafiya har abada. Shi ma wannan guje gujen zai fara. Na rantsi da Allah in ya fara zura da gudu. In ya fara zura da gudu. In ya fara zura da gudu ana sha girgirwo shi a tarihi ma ya zama sai ne. Allah. Allah wallahi. Kuma ya zama salon buruki. Ka ce nan yanzu dai bazan layi ya zo a ƙara mai jininka kawai ya zama sai ne. Yawwa ko kuma a kira bazan la a ƙara mai jini na. Shi ma ya zama sai ne. Allah. A rika sha girgirwo sha tara sha ka tafi sha shan ba da sha go. Shi ma zura da gudu. Shi ma. Me yasa? Gaskiya ne. Mun san guda nake ga ma. Ai kenan ma dogon jini. Bazan layi zo a ƙara mai jini na. Ma dogon jinin ka za a ƙara. Girba wai da gaske ne ka dawo Ganduje ko kuma wallahi kariya ne kuma kai yan Ganduje nake domin garori ne kana nan a abbaka gida gida kana nan a abba gida gida to alhamdulillah babu ziya amana amana sai dan amana to alhamdulillah Allah kana mana amana amin billahi la ilaha illa huwa tabi waiwa tabi waiwa aisha wai ya ce to kai yanzu me sai ni ba shiru me zaka ci akan bahari muka ce zo wannan yazo indo muka ce baba ai wa kere ka ba idiya eh ni ni ne baba akwai yunwa he ga baba yanzu ya ware ya da su yunwa mu ya ban ba cikin yunwa he kana ta miyar da alqur'ani yanzu na yi guri likita ya ce ruwa nake bukata ya ce na ce lera na wai ce ka tu wanne da hare ga assalamu alaikum jama'an najeriya da mutanen Kano gaba daya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da farko abin da nake takeici da wannan abu da ya faru a yau rana mai girma wannan wakili namu na Buhari da aka tsige shi muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wanda suka hado masa wannan makircin ubangiji in shirye yuni Allah ka shirye su idan kuma ba za su yi ba Allah Allah tub da aniyarsu Allah nan Najeriya duniya ba ta san mutane na gari an fi san mutanen banza akwai wanda an same su tsuru-tsuru da dala aljihunsu ba a hukunta su ba amma an zo an ci mutuncin ubangida na ubangiji Allah ya sa ɗaukaka ce za ta zo maka. Ku danna liking sannan ku danna subscribe ku danna alamar kararrawa da zarar mun ɗora sabon shiri zai bayyana a wayanku.